in an mana dariya akan so yau to gobe da mu a gaba. In an mana jinjinar kuce kan so yau gobe ba za a yi ba. Zamani an yi masoya sunan daban-daban a gaba. Kowane zamani akwai kalar soyayyar da wasu ba za su yi ba. Prince Production. Zamani so mai canjin zamani so mai canjin zamani. A cikin duniyar so nake magana kowa da fahimtarsa. Shi so zamani ne caccanjawa yake yi a tsaginsa. A tu zamanin soyayyar mu da ke daban da na 'yan bara. Haka zalika wanda suka yi soyayya bayan mu na lura ba iri ɗaya ce ba da wacce muke yi a yanzu na ba da wani dalili ba, ko da dalilin ko babu duk wannan ni ba za na duba ba. Ani soyayyar da muke yi da ke masoya ba za su gane ba, ko waɗanda ba sa yin so ba za su gane abin da na furta ba. A duk sa'ilin da na zo gurin ki lallai ina ganin tarba, ko da wasa ko idan aka ce min na baki sai na ji ni na yi rauni. Salam Sounds